baby. A kira yan sanda. Baby. Kamo ta nan. Haba baby. Na bar wurin aiki na. Oga aike ni. Nace ban da ko na suna torin ki dole mun gaisa. Kai ne mana dan Allah. Nabi kuma Alai muna fafutuka muna can bakin aiki. Kai san muna ka yaki da ta gaci wallahi ina yabar aiki na gaci. A kira yan sanda. Ina yabar aikin ka a kaina. Sannan kuma irin ba lalle ba kudin yin kiso. Komai babu haka ka bar ni empty ka yi laye banganta a gidan ba ka min laye ba duka haka zan zauna kuma ka ce wai zaka bar aikin ka haka na gaskiya ne ba zan yi dauka shi ke bata miki rai shi kadai ne shige gida bari ce in dawo ai wallahi ko ci da ita rana fata da wallahi wallo in ce in tarba ta hanya wallahi bari ma haka na su magani a kira yan sanda. Ike, tunan da Allah. Ai, yake dan gidan wai. Sai dai ki. Kana ga muna kawo wai. Amma ga yar kuɗi. Sai mai tuwa. Kage baki. Baby, kamo ta nan. Haba, baby, aiki ke da a bata miki rai. Wallahi yanzu ma haka ma DPO ya aike ni. Ya waga. Kage baki. A kira yan sanda. Goya ba amma ga na samu ki yo take gani an sha wahala kamin a sabe ta nawa 100 ne sai wayar ka wannan wayar ka sai mun 100 haba wallahi ba sai ai sai kana so na wallahi akai ki sai ba aiki yanzu ne wanda dan yi selfie sai selfie kai wallahi sai kana suna ni ban taba sanin kana suna ba sai Kage baki. Ai ga malam Musa kai shige gida. Shige gida. Allah da gaske? Shige gida. Shige gida. Daddy. Baban tinkiya ne. Ina dawo. Ni in ba wani abu ba sai da ai ganin gidan ga naku.